a gare su amma ku daina zaluntar su kun sace dukiyar su kun haifar musu da rashin tsaro ku duk inda za ku je sai kun hau jirgi nan da Abuja in zaka je jirgi 130 140 150 talakan da bai ci na sawa bai ci na rana ba tafiya Abuja ta kama shi dole ya hau mota a motar kuma a kama shi saboda tsabagen rashin mutunci wai a ce talaka miliyan 50 talakan da ba zai iya biyan kuɗin jirgi 130 ba wasu tsinannu suna cikin daji su kama shi waɗannan mutane su ce wasu ya bada naira miliyan 50 da aka kashe waɗanda aka ga dama wanda aka ga dama ake kashewa wanda aka ga dama ake kashewa hatta su security ba su tsira ba yanzu nake sauraron wani senator Gobir wani soja da ya dauki mataki akan yan bandit aka kama shi aka tsare shi da korarsa maza da karshe yana colonel aka dawo da shi major su kan security ba su tsira ba in suka ce da gaske za su yi fadan to sai an takura musu kila ma a kore su daga wajen aiki wannan wani irin gwamnati me kake nema a duniya shekara nawa zaka a duniya kake wannan rashin mutunci shekara nawa zaka yi baka san cewa Allah ya ce kullu nafsin da'iqatul maut ba kowa sai ya mutu kuma mutuwan nan ta je ta samu shugaban kasa a cikin bila ta kashe shi ta je ta samu governor a gina a government house ta kashe shi ta kashe dan majalisar tarayya ta kashe senator ta kashe dan majalisar jiha ta kashe commissioner a lokacin da yake yi kai waye ya baka tabbacin cewa zaka gama da wannan kujerar kafin ka mutu waye ga ma kake yin abin da ga dama kake rashin mutunci yanzu ka kalli wannan bandit wai a ce wai bandit sun fi karfin security Najeriya wallahi tallahi billahi ni ban yadda ba ƙarya ne ko in sa kai in vigilante in za a ba su training da ya kamata a ba su makamai da damar da ya kamata wallahi sun fi karfin waɗannan tsinannun la'anannun mutanen da suke kawo mutane suna kashe su wallahi sun fi karfin su nan gwamnan Katsina yace kafin ai kisan mantau mutane suna sallah aka kashe mutane 30 da wani abu aka ɗebi 70 da wani abu aka tafi da su aka ringa kashe su a hanya aka kone musu gidaje aka kone musu abinci kafin ai wannan abin da minti